labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. Tsohon shugaban kungiyar lauyoyi ya bayyana yadda 'yan siyasa suka yi wa bangaren shari'a illa a Najeriya. Gwamnonin arewacin Najeriya na neman tallafin noma daga Bankin Raya Afirka. Babban kwamandan rundunar sojin Najeriya ta uku wato Operation Safe Haven ya gargadi al'ummar Bokos kan ɗaukar doka a hannu. 'Yan ta'adda 70 sun mutu a wani rikici tsakanin Boko Haram da ISWAP a Najeriya. A labarin ƙetare kuwa shugaba Weah na Liberia ya amince da shan kaye daga abokin hamayyarsa Boakai. Sai kuma a fagen wasanni inda Super Eagles za ta kara da Zimbabwe a yau Lahadi. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Tsohon shugaban kungiyar lauyoyin Najeriya Olumide Akpata ya ce bangaren shari'ar ƙasar nan ya yi lalacewar da yake da matukar wahala a samu tsayayyen alkali wadda zai iya gudanar da shari'a ta gaskiya ba tare da nuna son kai ba. Akpata, wadda ke halartar taron kungiyar lauyoyi ta duniya a birnin Paris, ya ce 'yan siyasa sun yi wa bangaren shari'ar kamun kazar kuku ta yadda suke sanya 'ya'yansu ko abokansu ko matansu ko kuma 'yan uwansu domin biyan bukatar kansu. Tsohon shugaban lauyoyin ya ce samun mutumin kirki da zai tsallake dukkanin shingen da waɗannan 'yan siyasa ke sanyawa domin gudanar da alƙalanci ba abu bane mai sauƙi, sai dai dace kawai. Akpata ya ce lokacin da yake shugabancin lauyoyin Najeriya baki ɗaya ya gano cewa 'yan siyasa da gangan na ƙoƙarin dakufe aikin shari'a, wadda hakan zai yi wa ɓangaren illa musamman ga waɗanda ke neman hakkinsu. Jami'in ya ce ɗaukar wannan mataki a wurinsu ba wai kuskure ba ne, sai dai wani shiri ne na musamman domin ganin sun aiwatar da abin da suke so ko da yaushe. Musamman ganin irin mutanen da ke zama alkalai a sassan ƙasar nan. Hanyoyin da ake bi wajen zaɓo mutane da ke zama alkalai a Najeriya dai ya lalace, abin da ya sa lauyoyi da dama ke buƙatar a yi masa garin bawul. Akpata ya ce yanzu haka akwai 'ya'yan tsaffin alkalai da waɗanda ba su yi ritaya ba da kuma matansu 'ya'yan 'yan siyasa da suka mamaye kujerun alkalanci a kotuna, abin da ke zubar da ƙimar ɓangaren shari'a a idon al'umma. Tsohon shugaban lauyoyin ya zargi 'yan siyasa musamman gwamnoni da mayar da alkalai su zama maroƙa wajen hana su hakkokinsu da kuma kuɗaɗen da doka ta ce a basu, kamar motocin hawa da gidaje domin biyan buƙatunsu. 'Yan Najeriya dai sun daɗe suna ƙorafi akan yadda ɓangaren shari'a da talakawa da kuma marasa ƙarfi suka dogara da shi, da ke neman zama wani dandali na rashin adalci wajen bi musu hakkokinsu. Ko a ɓangaren siyasar, wasu jama'ar ƙasar da dama na bayyana damuwa akan yadda kotuna ke karɓe nasarorin da wasu 'yan siyasa suka samu na zaɓe su kuma miƙa wa wasu ba tare da la'akari da abin da jama'a suka zaɓa ba. Babban kwamandan rundunar sojin Najeriya ta uku kuma kwamandan rundunar tsaro ta musamman Operation Safe Haven, Manjo Janar Abdulsalam Abubakar, ya gargaɗi al'ummar ƙaramar hukumar Bokos ta jihar Filato akan ɗaukar doka a hannu. Janar Abubakar ya yi gargaɗin ne a ranar Asabar yayin taron masu ruwa da tsaki daga ƙaramar hukumar Bokos, wadda ya gudana a ɗakin taro na shalkwatar rundunar soji ta uku da ke Rukuba Barracks a ƙaramar hukumar Basa ta jihar Filato. Da yake gabatar da jawabinsa na buɗe taron, kwamandan na Operation Safe Haven ya bayyana wasu daga cikin ababen da ke janyo rikici a yankin,
waɗanda suka hada da lalata kayayyakin gonaki, satar shanu, sanya wa shanu guba, tura ƙananan yara yin kiwo da kuma kiwon dare da sauransu. Kana ya buƙaci haɗin kan shugabannin wajen daƙile afkuwar waɗannan ababe domin samun zaman lafiya mai ɗorewa. Har wa yau Janar Abdulsalam Abubakar ya gargaɗi al'umma cewa daga yanzu duk wadda aka kama da laifin aikata laifuka kamar su lalata albarkatun gona, satar shanu ko kuma sanya wa shanu guba ba kawai zai biya diya ko kuma a kwato shanun da ya sace bane kawai, sai an gurfanar da shi a gaban kotu domin yanke masa hukuncin abin da ya aikata. Kwamandan ya ƙara da cewa a sanadiyar ɗaukar doka a hannu a ƙaramar hukumar ta Ɓokos, mutane aƙalla 10 ne suka rasa rayukansu daga watan Oktoba zuwa makonni 2 na watan Nuwambar 2023 da muke ciki. Ya ƙara da cewa an kashe wani soja guda ɗaya tare kuma da sace bindigarsa, inda ya sha alwashin cewa rundunar Operation Safe Haven ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai shugabannin ƙauyen da lamarin ya faru sun samar da waɗanda ke da hannu tare da mayar da bindigar da aka sace. Yayin jawabinsu mabambanta, Sale Yusuf Hassan, shugaban ƙungiyar Fulani ta Gan Allah reshen ƙaramar hukumar Ɓokos, da kuma muƙaddashin shugaban majalisar sarakunan gargajiya na ƙaramar hukumar ta Ɓokos, Saf Lawrence Aizat, sun bayyana jin daɗinsu ga kwamandan na Operation Safe Haven bisa ɗaukar matakan gaggawa na daƙile matsalar tsaro a yankin. Kana kuma sun yi alkawarin bayar da gudunmawarsu wajen tabbatar da zaman lafiya a ƙaramar hukumar ta Ɓokos. Har ila yau shugaban riƙon ƙwarya na ƙaramar hukumar Ɓokos Honorable Monday Kasa tare da sauran shugabanni da al'ummar yankin sun halarci taron kamar yadda wakilinmu Bashir Musa ya rawaito mana. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya gwamnati da al'ummar Liberia murna kan samun nasarar kammala zaben shugaban kasar cikin kwanciyar hankali. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban kasar a Jule Ingilale ya fitar, shugaba Tinubu ya taya sabon zababben shugaban kasar Joseph Boakai murnar lashe zaben, tare da yin kira a gare shi da ya haɗa kan 'yan kasar wajen gudanar da mulki don samarwa kasar ci gaba. Haka kuma shugaban na Najeriya ya jinjina wa shugaban Liberia George Weah bisa nuna abin da ya kira da takun shugabanci da ba kasafai ake nuna irinsa ba, ta wato hanyar karɓar faɗuwa domin kaucewa rikici a ƙasar. Abin da shugaba Weah ya yi babban abin misali ne a tsarin dimokuraɗiyya a wannan lokaci, musamman a yankin Afirka ta Yamma, inda dimokuraɗiyya ke fuskantar barazanar masu kaucewa wato kwacewa mutane abin da suka zaɓa, in ji Tinubu. Hakika na jinjina wa shugaba George Weah bisa halin kima da dattaku da ya nuna cewa bai kamata sakamakon zaɓe ya zama silar tashin hargitsi a ƙasar ba, in ji shugaban na Najeriya. Ya yarda da faɗuwa tare da taya abokin hamayya murnar lashe zaɓe ba abu ne mai sauƙi ba a nahiyar Afirka, inda galibi waɗanda suka sha kaye kan garzaya kotu domin neman hakkinsu bisa zargin aikata magudi a zaɓukan da suka sha kaye a cikinsu. Hukumar da ke yi wa kamfanoni rijista a Najeriya wato Corporate Affairs Commission a turance ta ce za ta rufe kamfanoni da ba su biyan kuɗin shekara-shekara. Sabon shugaban hukumar ta CAC Usaini Ishaq Magaji SAN ya faɗa wa BBC Hausa cewa adadin kamfanonin da lamarin zai shafa ya kai 30,000. A cewarsa za su soke rijistar ne daga ranar 31 ga watan wato Disamba mai kamawa. Kamfanonin da sana'o'i da matakin zai shafa su ne na wato shirya tafiye-tafiye da 'yan canji da kuma na harkar ma'adanai da kuma lauyoyi. Gwamnonin yankin arewa maso yammacin Najeriya sun gana da shugaban bankin raya Afirka wato African Development Bank AFDB a turance a takaice, inda suka nemi tallafin bankin wajen haɓaka harkokin noma a yankin. Wata sanarwa daga fadar gwamnatin jihar Zamfara ta ce gwamnan jihar Dauda Lawal ya nemi bankin ya kafa wata da'irar harkokin noma da masana'antu da zimmar sarrafa amfani da aka noma a cikin gida. Yayin tattaunawar da gwamnonin Zamfara, Kebbi, Katsina, Jigawa, Kano da kuma Kaduna suka yi da shugaban AFDB a Kinwumi Adeshina
sun faɗa masa yankunan da suka fi buƙatar tallafi, in ji sanarwar da suka fitar. Gwamnonin sun nemi agajin bankin ne don ya tallafa musu wajen daƙile ƙalubalen da suka haɗa da tsaro, inganta rayuwa da kuma noma, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Ta ƙara da cewa bankin ya nuna sha'awarsa ta tallafa wa jihohin, inda shugaban bankin ya jinjina wa gwamnonin game da fifita walwalar al'ummarsu. An daɗe dai ana nuna fargaba game da ayyukan 'yan fashin daji da ke hanawa tare da ƙwacewa mutane amfanin gonarsu a waɗannan jihohi, abin da ka iya janyo ƙarancin abinci a yankin da kuma Najeriya baki ɗaya. Gwamnatin Najeriya ta sallami fursunoni sama da 4,000 daga cikin sama da 80,000 da ake da su domin rage cunkoso da ake samu a gidajen yarin ƙasar nan. Ministan cikin gida Olubunmi Tunji-Ojo ne ya kaddamar da shirin, wadda ya kunshi biyan kudaden tarar da aka ci wasu daga cikin fursunonin da suka kasa biya a gidan yarin Kuje da ke birnin Abuja. Tunji-Ojo ya ce ya zuwa ranar Juma'a Najeriya na dauke da fursunoni kusan 80,804 a gidajen yari 253 da ke fadin Najeriya, waɗanda aka gina su domin ɗaukar fursunoni ƙasa da 50,000. Ministan ya ce wannan shiri da ya kaddamar na ɗaya daga cikin yunkurin wannan gwamnati na rage fursunoni domin rage cunkoson jama'a da ake da shi a gidajen yarin da ke faɗin Najeriya. Tunji-Ojo ya ce akasarin fursunonin da aka sallama sun kunshi waɗanda ba su da halin biyan tarar da aka musu ko kuma sun kusa kammala wa'adin da aka yanke musu. Ministan ya ce wasu mutane da ƙungiyoyi ne suka ba da gudunmawar kuɗaɗe da suka kai naira miliyan 585 domin gudanar da aikin, wadda ya ƙunshi biyan tarar kuɗaɗe da ba su zarce miliyan guda ba, yayin da ake taimaka musu da 'yan kuɗaɗe da za su koma gida. Tunji-Ojo ya kuma ce an horar da fasinjoji fursunonin sana'o'i da dama da za su dogara da kansu da zarar sun bar gidajen yarin da ake tsare da su, yayin da ya buƙaci jama'a da su rungume su ba tare da nuna musu kyama ba. Hukumar da ke yaƙi da cin hanci da yi wa tattalin arzikin Najeriya ta'anniti ta EFCC a turanci a takaice, ta bayyana takaicinta kan yadda ta ce wasu jami'an sojin saman ƙasar nan sun kutsa ofishinta da ke Kaduna domin kwato 'yan uwansu da hukumar ta tsare bisa zargin karya dokar aikin tsaro. Cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Dele Oyewole, ta ce a ranar Litinin 13 ga watan Nuwamba ne jami'an EFCC suka kama wasu mutane 5 da hukumar ke zargi da aikata laifuka da suka shafi zambar kuɗi ta intanet a unguwar Barnawa da ke birnin Kaduna. Hukumar ta ce ta kama mutanen ne ba tare da wani tashin hankali ba. Daga nan ne kuma wasu mutum 6 da suka hada da sojoji 4 da ɗalibin cibiyar fasahar aikin gona aikin sojin sama 2 waɗanda ke wurin a lokacin da aka kama waɗanda ake zargin, suka yi wa ofishin EFCC da ke Kaduna ƙawanya da nufin tilasta a sake mutanen. Daga nan ne kuma aka kama su tare da tsare su a ofishin hukumar bisa zargin karya dokar aikin tsaro, kamar yadda sanarwar ta yi bayani. A yayin da ake tsare da mutanen, hukumar EFCC ta ce ta tuntuɓi rundunar sojin sama ta ƙasa, inda hukumomin biyu ke tattaunawa domin warware lamarin. Dele Oyewole ya ce a ranar Juma'a wasu jami'an sojojin sama sun dirarwa ofishin EFCC da ke Kaduna a cikin shirin faɗa don tilasta sakin abokan aikin nasu. Hukumar EFCC ta yi aiki cikin nutsuwa, inda ta ci gaba da tattaunawa da jagororin rundunar sojin saman, kuma daga ƙarshe aka cimma matsaya na sakin sojojin bayan an ɗauki bayanansu, kamar yadda mai magana da yawun EFCC ya bayyana. A Najeriya kimanin mayaka da kwamandoji 70 ne suka mutu a wani gumurzu da aka yi tsakanin kungiyar ISWAP da Boko Haram a ranar Asabar. Gumurzun da aka yi a ranar Asabar tsakanin Boko Haram da ISWAP, kamar yadda rahotanni suka nuna, ya auku ne a tsibirin Tumbum da ke karamar hukumar Marte ta jihar Borno da misalin karfe 2 na rana. A cewar wani kwararre kan abin da ya shafi tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama,
kwale-kwale 6 cike da mayaka mallakin bangaren Boko Haram ƙarƙashin jagorancin Bakura Buduma ne aka lalata su baki ɗaya. Majiyoyi masu ƙarfi sun bayyana cewa rikici tsakanin ƙungiyoyin 'yan ta'addan da ke adawa da juna dai ya yi ƙamari a cikin 'yan kwanakin nan sakamakon yadda ƙarin makamai da mayaƙa ke ƙara kwarara daga yankin Sahel don haɗewa da ƙungiyar ISWAP a yankin tafkin Chadi da zimmar ci gaba da iko da wurin. Majiyoyin sun kuma ƙara da cewa wannan lamari ne ma ya sa dukkanin ƙungiyoyin 'yan ta'adda suka ƙara azama wajen takura wa al'ummar wannan yanki na tafkin Chadi, wadda ya tilasta wa ɗimbin 'yan Najeriya da ke gudun hijira a Nijar su koma gida, lamarin da ya haddasa cunkoso a sansanin 'yan gudun hijira da ke Damasak a jihar Borno. To a labarin ƙetare kuwa bari mu fara da nahiyar Afirka, inda shugaban Liberia kuma tsohon gwarzon ƙwallon ƙafar duniya George Weah ya amince da shan kaye a hannun abokin hamayyarsa Joseph Boakai bayan gwabzawa da suka yi a zaben shugaban ƙasar wadda ya kai su har zagaye na biyu. Yana mai cewa lokaci yayi da zai fifita kishin ƙasa sama da komai. Sakamakon ƙarshe na wannan zaɓe dai ya nuna cewa Boakai ne ya lashe kashi 51 na zaben shugaban ƙasar Liberia, ƙasar da 'yantattun bayi daga Amurka suka kafa ta. A jawabin da ya gabatar ga al'ummar ƙasar a daren Juma'a, Weah ya ce sakamakon zaɓe ya nuna cewa Boakai ne yake kan gaba kuma babu yadda za a yi mu kamo shi. Weah ya ce jam'iyyarsa ta CDC ta faɗi zaɓe, amma Liberia ta yi nasara kuma yanzu ne lokacin da za a nuna sanin ya kamata duk kuwa da rashin nasara. Boakai mai shekaru 78 dai ya yi rashin nasara a hannun Weah mai shekaru 57 a zagaye na biyu na zaben shekarar 2017 da tazara mai yawa. Sai dai a wannan zaben da aka yi, Boakai ya baiwa Weah rata ta ƙuri'u 28,000 kamar yadda sakamakon na Juma'a ya nuna. Zaben Weah, wadda shine ɗan Afirka na farko da ya lashe kyautar ƙwallon ƙafa ta duniya da hukumar ƙwallon ƙafa ta FIFA ke bayarwa dai, ya ba da ƙwarin gwiwa na lalubo canji a Liberia, wadda ke farfadowa daga tasirin yakin basasa da na annobar Ebola a shekarun 2014 da kuma 2016. To a can gabas ta tsakiya kuwa rahotanni na nuna cewa an kaiwa wata makarantar Majalisar Ɗinkin Duniya hari a arewacin birnin Gaza, inda aka kashe mutane da dama tare da jikkata wasu. Ma'aikatar lafiya da ke zirin Gaza ta faɗa wa kamfanonin labarai ko kamfanin labarai na AFP cewa an kashe akalla mutane 50 sakamakon harin da Isra'ila ta kai kan makarantar ta Al-Fakhura da ke cikin sansanin Jabaliya. Sai dai rundunar sojin Isra'ila ta ce tana bincike kan lamarin. Ba a dai iya tabbatar da abin da ya faru ba, amma an ga wani sahihin bidiyo da ke nuna mutane da yawa da aka ji wa rauni a wajen. To a fagen wasanni kuwa, tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Super Eagles ta sauka a Rwanda a sanyin safiyar Asabar domin buga wasa da Zimbabwe a neman shiga gasar cin kofin duniya da za a yi a shekarar 2026. Najeriya dai za ta buga wasa na biyu a cikin rukuni na uku bayan tashi 1-1 da Lesotho a ranar Alhamis. A tsakar daren Asabar, Najeriya ta yi shatar jirgin sama daga filin jirgin sama na Victor Atta zuwa Kigali. Daga nan ne kuma za ta shiga motar da za ta yi awa 2 zuwa Butare, inda za ta fafata a filin wasa na Huye mai cin 'yan kallo 20,000. Zimbabwe tana buga wasanninta a Rwanda saboda ba ta da fili da yake da darajar da ake bukata, wadda ta tashi ba ci a wasan farko da Rwanda. Super Eagles za ta kece reni da Zimbabwe a filin wasa na Huye da misalin karfe 1 na rana agogon Najeriya, wato karfe 3 agogon Rwanda. Suleiman Ahmad Jama daga Djibouti shine rafili, wadda zai samu mataimaka da suka hada da Liban Abdulrazak Ahmad da Rachid Wais Burai da kuma Muhammad Deriani Gude a matakin masu jiran kota kwana.
To a can gasar La Liga kuwa mahukuntan gasar ta La Liga a Sifaniya sun tsayar da ranar 17 ga watan Disamba domin karawa tsakanin Real Madrid da Villarreal. Kafin nan Real Madrid za ta je gidan Cadiz ranar 26 ga watan Nuwamba domin buga karawar mako na 14. Wasan mako na 15 a La Liga kuwa Real Madrid za ta karbi bakuncin Granada ranar 2 ga watan Disamba. Sai kuma karawar mako na 16 a ranar 9 ga watan na Disamba tsakanin Real Betis da Real Madrid, sannan wadda za ta yi da Villarreal. Haka kuma cikin lokaci za ta yi wasa biyu a Champions League, ƙarashin karawar cikin rukuni da za ta karɓi bakuncin Napoli da zuwa Union Berlin. Kawo yanzu dai an buga wasannin mako na 12 a babbar gasar ta Molar ta Spaniya, inda Girona take jan ragama da maki 34. Sai kuma Real Madrid mai maki 32 da Barcelona mai maki 30. Hakanan Real Madrid za ta ziyarci Deportivo Alaves a ranar Alhamis 21 ga watan Disambar nan na shekarar 2023. To kuma waɗannan rahotannin wasanni su suka kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman abokan aiki injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku Awwal Ibrahim GSM da Al-Amin Kabir Al-Bashir. Ni ne Suleiman Hassan da na tace na karanto muku labaran a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri. A ci gaba da kasancewa da shirye-shirye na tashar Unity FM, Unity TV, murya cikin nazari. Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity